ɗan so ne, ɗan so ne, ɗan so ne, ɗan so ne. Ɗan so ne, ɗan so ne. Baya ji, baya gani, baya kallon manya da mutunci. Ɗan so ne, ɗan so ne, ɗan so ne. Laifinsa ne ko ko manyansa ne, laifinsa ne ko abokanansa ne, laifinsa ne ko ‘yan matansa ne, laifinsa ne ko ku soyayya ce. Baya ji, baya ji, baya ji. Ɗan so ne, ɗan so ne, ɗan so ne. Wallahi bakin ne mutumi na. Wallahi. Soyayya ta jawo masifa yau. Wallahi ni kaka sana a cikin wannan masifa. Ɗan so ne, ɗan so ne. Wallahi ta kai na lafa. ɗan so ne, ɗan so ne, ɗan so ne, ɗan so ne. Ɗan so ne, ɗan so ne. Baya ji, baya gani. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ɗan so ne, ɗan so ne, ɗan so ne. Assalamu alaikum al'ummar musulmai, ya kamata mu canza mu koma ga Allah. Dan uwa, talauci baya hana bautar Allah. Tuna da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan hasada ake ma, tuna da tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Idan radadin ciwo zai sa ka manta da Allah, tuna da tarihin Annabi Ayyub alaihi salam. Idan zallan kinka ake akan gaskiya, tuna da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, idan wani abu ne yake damun ka, waraka na cikin Alqur'ani, karanta ka bar wa Allah komai. Muna yi wa dukkan musulmai barka da shan ruwa. Ya Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka sada mu da alkhairan da ke cikin wannan wata, amin. Dan Allah dan uwa, kai subscribe a channel din mai suna Babban Yaya TV, ka danna alamar kararrawa. Laifinsa ne ko ko manyansa ne, laifinsa ne ko abokanansa ne, laifinsa ne ko ‘yan matansa ne, laifinsa ne ko ku soyayya ce. Baya ji, baya ji. Kai, ka tafi safiya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mutumi na sabgan nan ta tafiyar mu neman kuɗin nan na fara jiwo kamshin nasara. Da yanzu ma mafarkin da nake ina India a Tamil Nadu, gani ga 'yan mata zuka na fara soyayya. Kai, Allah ka ba mu abin da muka fito nema. Mu je. Hai. Inna lillahi, mutumi na yanzu ina za mu bi kenan. You are don't ever. You are never to me, you are child of God. Why there no problem na for you? Problem is money or zero coin account. Dole mu tafi neman kuɗi na dai money for full account da Nigeria da buɗe bankin Allah da kuɗi suka zo. Impossible. This now for impossible. What for you now? Wow, what for you? Zero account me to me. Account billion 00 ba.
I am the zero account. We are meeting. You are the 1,100. You are the fakirai ni da kai. We are Emma. We are 120 to me. My mom. Let's go this side. It's okay. Sabga gaba ɗaya an so neman kuɗi ba abinci kaga ɗan mangwaron nan ma duk babu wanda za mu ci. Sai mu je kullo kanya. Gaskiya kuɗi duniya ne kaga har na fara mafarkin gana a India na fara samu yan India yanda za mu yi soyayya. Kai man da kai da abin gadin kuɗi bai shigo ba ka fara mafarki. Illa ga kuɗi ya shigo kaga za a ba cilin iya cilin. Amma fa ni tsoro na fa bokan na ya ce hanyar nan akwai abubuwa al'ajabi irin su kuraye, zakuna da dodanni. Ni ba tsoro nake ji kar mu je mu fara haduwa da su gahi yanzu dai gaskiya ba za mu rinda tafiyar dare ba. Kuma yanzu dole sai dai mu je mu samu wanda ya san hanya ya nuna mana hanya inda za mu je mu ga wannan gari. Garanti inda ba gari bane jeji ne. Ga wani bawan Allah ta da kin bishiyar kanya ka gano shi? Kai can mangwaro ne fa yin wargeji ne. Ai na ci uwar yunwa ai. Sannan ku da zuwa. To bawan Allah dan Allah tambaya muke. To Allah ya sa na sani. Dan Allah jejin Switzerland muke tambaya. Ina kuka ce? Jejin Switzerland. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da gawawaki nake magana ban sani ba. Ban gane gawawaki ba bawan Allah daga zuwa tambaya. To kai kamar da hankalinka. Wannan kana zance ne ma kuna zance ne fa wanda hankali ma ba zai dauka ba. Kai stop. Me village me this man. We are taking our village. We are send my yalla ba shi ba dan wannan ka me yake magana akai. Wala na fuskanta timin kauye ne baya ji. To dan uwana yana ma magana ne akan yanzu muna so ka raka mu wannan jejin ya za a yi. Za a fitar da kai daga ƙauyen. San dai wannan ƙauyen da ya kusa sai da rayuwa ne. To amma tunda haka ta kuɗi. this man. We used to talk. Wannan baya jin abin da kake cewa yi mai Hausa da Allah. Ka gane? Bawan Allah so ka kai mu jejin Switzerland. Ba damuwa inda da biya ne. Ba abin mamaki bane da sai da rayuwa da shiga. Wannan gaba da wahala yake sha ba mu da time oga so nake ai kudin nan za mu je za a yi uzurrika za a yi party da dina na kudin nan yanzu ban da time nawa kake so a baka ne yanzu wannan nawa malanci musu za ku bani miliyan 5 my friend ni ba taba ganin mutum ma mara buri irin wannan ba yanzu kai akan naira miliyan 5 za ka raka mu to za mu baka naira miliyan 100 yes me yake cewa miliyan 100 ban faji ba miliyan 100 we are touching my mess. We are 100 million twice. I'm promising. Kaga mun makala da fakirai. Ni da na san dai garanti ku dama ba da mutane ke magana ba. Yanzu dai mi sauri shaf ojanti ba mu da lokaci. Wannan mota zai je siya yayi aure ni ma kuma kudin zamu je mu ɗebo yanzu ya za yi tafiya za ni. Dakata. Yanzu kafin mu tafi wannan gari ba gudu ba. In Allah babin da ra samu dan kawai gida. Ana ma maganar kuɗi gidanka kai garin ku gaba ɗaya sai wani sai mun mallaka ma. Kake kuɗi bai suna kuɗi. Kuɗin nan fa namu ne fa boka ne faɗa mana mu je mu dauko kuɗin nan namu ne fa ba na wani ba. Kuɗin nan namu ne dan mu aka yi shi. Yan manna mu tafi. Mu je. Shiga gaba oga kai da zaka nuna mana hanya kana nokiya ko har yanzu bar gaban kuɗin kake. Ai abin ne dole ba da mamaki. Waya kallon manya da mutunci. Kai mutumina, wai ka ga me na gano kuwa? Ni ko na gani. Ka go tarinya kamar ita tai kanta? Yawo ba ana iska ba. Ba wai Alhaji dole ya mun aure fa. Kira ma ita. Kira mun ita. Je ka kira mun ita. Kan uwa. Ai ba zan gani abin nan ba ai. Nace wannan wayar ki ce? A'a, taka ce. Oh shit! Ikon Allah. Wato iya yi ma har da gajerun mata kenan. Bala'i. Kaga baki kama tafiyar tsutsa? Malam ka aike ni.
Ki zo ɗan Alhaji yana kiran ki. Ƙanwar Aisha. Ba a gaya wa ɗan yau. Wallahi babar ki ba Hajiya bace. Na san babar taki fa. Ba har gidan Laure mai dan wake bace? Wallahi yarta ce. Ga murguɗa bakin nan uwa tsohuwa tana cin goro, ka san dai a mamula. Ai kun iya sagwa ƙarya, kin zo kin samu kofar gida kin tsaya haka ce gidan tsoho. Kin zo kina wani shashafa. Wayannan ma ban yadda taki bace ba. Lokacin da babarki tana tallan karago, ba zan taɓa manta ba, ta yi tallan kalwa, karago, kuli-kuli. Kai babarki fa har rogo ta siyar, ba za ki faɗa min babarki ba. Yar duna da ita kenan kin sha mai, kin zo dan ma an ce da Allah yana kiran ki. Za ki dangwala arziki ki ba arziki, wai ni ma yar hajji. Da dai ba mu san babar taki bane. Kin ga malama da Allah yana kiran ki. Amma ko kin ji takalmi, uwa aje tallan dankali? Malam dakata. Oh shit! Kai watan wani ne. Ka kalle ka fa. Kai watan gidan Malam Audu ba ne. Ka ba mu challenge baban. Ko fantan aula aula. Abun kunya bai ba. Kai ka ka tangi yaro. Wancan gada mun wanda yake kira na ba. Za ki dangwala arziki ki ba arziki. To ku ya kunci lara iyayenku. To jama'a za ku iya samun shirye-shiryen mu na barkwanci a channel ɗin mai suna Usman Babban Yaya. Ku je ku yi subscribe, ku share, ku yi like, mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan ba abinci sai dai mu ta cin ɗanyen mangwaro, ruwa sai mun yi wajen tafiyar mil nawa za mu samu. Hai! Amma fa wannan kuɗi za mu same shi da wahala. Gaskiya da muka samu kuɗin nan anya mutumi na za mu bayar kuwa? Za mu kyauta? Gaskiya ne biya wallahi, amma nan bai gaskiya ba da yawa ba wallahi, dan mi ma ke tsara. Ni abin da yake ban mamaki da kai tun da muka taho mu mun gaji muna ta sarewa amma kai tafiya kake ba ruwanka wallahi kai inna lillahi wa ai da ma haka rayuwa take ko aka ce aka aiki sarki ne ba mamaki bane saboda kaga da kuka zo ni na dauka ba ma mutane bane ku kaga ni ban saban da yake ba ni ma kaga wannan dan nayi ba mamaki bane dan ban gaji da wuri ba dama haka rayuwa take kai wa yanzu daga nan zuwa jejin nan da nisa kuma mun yi a tafiya yanzu mun ci rabin tafiyan nan ko mun kusa. To mun je kusa zuwa jejin mai hatsarin saboda kaga dai da nake baka mai hatsarin wanda ni dai a yanda nake yin jejin nan ba taɓa zuwa ne ba fa amma don ko tsuntsuye ya gifta jejin nan baya fito a rai. Amma ga kai kai za mu samu kuɗi da wahala. To dama ai dole sai an shawara za a samu kuɗi. Za mu yi ƙuri dai mu shiga Allah dai ba mu sa kawai shine nan fata. Tashi mu daura. Dama mu dama mun da ka fara mu dama mu mun sani da mai za ka fara. Da lai. Gaskiya duk macen da na aura da wannan kuɗin. Inna lillahi wa inna Amma fa sai dai mu ba hankali fa saboda akwai namun daji a jejin nan saboda he mun yi a hankali dole. Za mu je da su. Kai za su wuce inna ilaihi raji'un. Za mu je kuma a ku za su wuce wannan ba matsala. inna ilaihi Kun sare ne. wai yanzu irin wayannan halittu za mu rinda ratsa wallahi ko akuya ma tsoro take ba Su kamar ne na faɗa muku ko jejin da ya fi kowanne ma abin tsoro ba mu je ba kuma ga shi a tafiyar mai a ɗari ma sai muka ɗaura bita. a haka a 100 mun dau ɗaya saura 99. A ba duk kunan Allah haka na ku kudin. ai kuma fa kuɗi kace wallahi har na ji wani karsasi kuɗi Dole kai mu ƙara satin da mu je mutumi na karsasi kuɗi wallahi kuɗi duniya ne. Wato a rayuwar nan anya akwai abin da ya kai sauke nauyi daɗi kuwa? Allah babu. Idan fa kana fara daɗi fa zaka ji fa yana ƙara ki. Saukali. Da faɗa ba haka wani rabin ɗan garinmu ina irin tiranin ɗin nan haka ya zo ya mana shi idan muka fito kawai daga gida he mu sukul muna jefa abu ya kaje yana faɗa tsintin. Ana ji faɗan wake. A daga za ana jifa ɗan wake. Wato mutumi na ni bai lalle kuɗin da ka san me buri na. Wato mutumi na idan kuɗin nan suka zo na farko
idan da kake gani ana kai shanu kudu ana yi da su mota tirela aka za da shigo min da mata arewa je sai katon waje mai girman jejin na zagaya min gidan mata. Na biyu zan ɗau budurwa ta da kai ta shop bed in kashe mata 500 ko 1000. ka ja mago kai ke magana manyan kuɗaɗe ka zo kana magana naka yabo mata me ka su a gina wa kango kaman jeji kaza ni kuɗin da suka zo a ranga maka ni uzurin da zan yi da su wallahi Saudiya yan tafi na ebo larabawa farare na rantse da Allah annabi su dawo Najeriya Allah sun ga koya muku larabci Allah wallahi suna muku ta'al suna muku me ka gane kama amma da lissafin wannan abun kuɗi ne masu sunan kuɗi dami kuɗin nan kai ka san da abin da boka ga mana kuma ina ga mu gezinar Bahari zan siyo guda 380 kowace rana akwai kan da zan sa mata in shekara ina sa su kowace rana akwai kala kan da zan sa mata. Wallahi ta tabbata a karkara muka same ka ana maganar manyan kuɗaɗe kana ai budurwa ta kuɗi da kai kai daga ina kuke inna lillahi kowa ya littafi kar wanda suke yi magana ya kasa ba haɗa kayuwan kasa da nan kai daga ina kuke ba za ka yi magana ba ba za ka yi magana ba A anan suka gani. kamar ya anan suka gani Anan muka aire su. ba tafiyar ku ɗaya ba A wallahi anan suka gani. ta kai fa daga ina kake da ce ba ka yi magana ba kai duwal ma hasa ba za ka yi magana ba duwal bari fara cire ma hanci da zai kai magana kai wannan kwantar min shi kansa ya kalli gabar magana ba za ka magana ko ba za ka yi magana ba wannan wani yare ne wallahi hausa ne wani hausa ake hakan wannan fa yana ga sai mun cire mai wuya wani gaboci ne unguwa wani abuci yake masa ko na banta wallahi kamanta wannan yake ya kamata mu cire mai wuya wallahi abuci kudi yake zo ne kai abuci yake dan ba ko ne wannan ba kudi za ka bari kudi wato tashi kudin yana wajen wa Ina wajen wannan. dai na kudin yake Wannan hancin sai kamata a cire kai daga ina wallahi daga wajen Maiduguri. babur ne kai Wallahi ba babur bane ni. kai ka ga mu gaskiya babur ne kai Wallahi ba babur bane ni. dole kai ba mashin bane Wallahi ba babur bane ni. Waye mota ne ni. Mota. Laifinsa ne ko